na sha magana akan ɗaya daga cikin binciken wanda ya kai mu waje shine irin dukiya da Allah ya shimfiɗa a ƙarƙashin ƙasar Najeriya. Arewa maso gabar ita tafi ko'ina arziki a Afirka. Gaba ɗaya Afirka, arewa maso gabar ba wanda ya kai ta arziki. Arewa ta tsakiya, a arewa ta tsakiya akwai duwatsu kala-kala kuma da gold kala-kala. Ko nan Abuja akwai abubuwan da Allah ya ɓoye a ƙarƙashin ƙasa masu arziki da yawa, masu tsada da yawa. Arewa maso yamma daga Sokoto, Kebbi, Zamfara, Niger, ɓangaren Kogi, ɓangaren Kaduna, ɓangaren Benue har zuwa Kwara, duk gold ne da diamond tsakani. Akwai wani irin taɓo wanda da shi ake abubuwan da abun da yawa na zamani na kayan lantarki irin su kwamfuta da sauransu kamar Yobe, duk anan Yobe kuma a North East ɗin ma ba wanda ya kai ta